أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا يوم ما سكلت هذا السؤال وأنا مكسلم أنت دين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kuna tare da Muhammad Tasi'u sautin zikiri a cikin wani lokaci a cikin wani makaranta ta mai albarka ta koyar da karatun alƙur'ani mai girma. Zan yi amfani da wani dama kasance mun tafi hutu sai Allah ka bayan sallah za mu ci gaba da wannan karatu namu insha Allah rabbi idan Allah ya nuna mana. Zan yi bayani kan abin da shafi wato zakatul fitri wato zakatul da kai a takaice. Wani zakatul da kai ana yin ta ne bayan azumin watan Ramadan ko kuma kafin azumin watan Ramadan ya kare. Saboda me? Saboda ya halitta fitar da ita kafin kwana ɗaya ko kafin kwana biyu da sallah, wanda wannan lokaci shine lokacin wajibi a fitar da ita, lokaci na farko kenan wanda ya wajabta a fitar da ita. Sannan na biyu ana fitar da ita wato ranar daren sallah ma'ana ana yi gobe sallah da dare ana fitar da ita wani zakata fidda kai. Sannan kuma lokacin da ya fi kowane lokaci fadala fitar da ita shine lokacin da ranar sallar, lokacin da alfajir ya keto ranar sallar kenan, lokacin da alfajir ya keto kafin har zuwa kafin a tafi iri, to ana fitar da ita wani lokacin. wani lokaci kamar da aka samu hadisi daga Ibn Abbas shine lokacin da ya fi kowane lokaci, shine kamar da aka samu hadisi daga Ibn Abbas din yake cewa wanda ya fitar da ita kafin tafiya iri to wannan yayi zakafi da kai, zakace ta da kai karbabbiya makabula. Wanda kuma yi ta bayan an sako daga iri to wannan zakace sadaka shi yayi zakace sadakoki, ma'ana bai yi zakati da kai ba, to wannan shine. Sannan kuma wannan zakati da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya faranta mana ita, kamar da aka samu hadisi daga dan Umar radiyallahu ta'ala anhu yace farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faranta mana zakati da kai. Wannan zakati da kai wato ana fitar da ita ne wato mudannabi guda hudu, wato kamar dai a ce kwano daya, shine mujannabi guda hudu shine ke bada kwano daya. Wannan da kai da ke fitarwa ana bada abinci ne irin wanda mutane suke ci, irin wanda wato ahalin garin suke ci. Kamar misali ce kamar muna a Najeriya ko kuma mu ce arewacin Najeriya muna amfani da shinkafa, masara, gero, dawa da makamashi waɗannan. To da wannan abincin da mutanen gari suke ci da shi halatta a yi zakata da kai. Sannan kuma hikima abin da sake wannan zakati da kai wato na farko dai ana tsarkake kamar yadda aka samu hadisi daga dan Abbas, wato tuhuratul lisaimi, wato tuhurata nafsa saimi, wato tsarkake zuciyar shi wannan mai azumin ne, a tsarkake zuciyarsa daga wasu wato abubuwa da ya sai na kurakure yayin gabatar da wani azumi. Sannan kuma shi wanda aka wani zakafi da kai wato hikima ce ta ba zai je ya tambayi mutane ba, yana da mutane ba a bashi abinci. Sannan kuma an faranta masa rai, shi ma zai kawo iyalinsa a yi abinci sallah. To a takaice wannan shine dan bayan zan yi bisa abin da shafi wannan zakatafi da kai. Abinda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan, abinda kuma muka kuskure Allah ya yafe mana. Ku biye ma cikin shirin na gaba a cikin sauran ƙari a cikin wannan bayani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.